kamata ni ba mu san a so nan shi ne Allah zai kawo wani mai dosai mun hanga mana da Allah ka da auren nan da Allah hannunka da kana da auren nan kwara babu abin da za a an samu matsala an samu matsala ai ni kawai ba sa su da shi da Awa kamar na san ka ba kai bane ko kuma ba ya da Allah wai ya kai ne na ce ma kudin waya nuka wai jira wai ya kai ne Are you playing? What type of playing is this? This is playing. Kai wanda kare na mutane waye kuma kwala malam daga ta mana kai ya jira kai na rance da ke maka ni wala ina ta ka nan ku Don't want peace. I want problems always. na rance da ka kama wallahi ni ba dan wallahi da wallahi wa kake ne jira mana malam ya kai kai wanda kare na mutane waye kuma kwala malam daga ta mana kai ya jira kai na rance da ke maka ni wala ina ta ka nan ku na rance da ka kama wallahi ni ba dan wallahi da wallahi wa kake ne
kai yanka shi mana. Ya. Kai ga kullum barayin abun ko. Gado, gado, gado.